zaka iya zuwa kana amfani da wayarka ta Android ko kuma in ce wayarka ta hannu. So a lokacin da kake using da ita a samu matsala barawo ya daukan maka waya ya sace maka ita ko ka yadda ta wani guri wani ya tsinta, still kuma baka bar information din da za a iya wato wannan app tracking ɗinka ba. So wannan bidiyon na da matukar muhimmanci domin bidiyo ne wanda zai baka damar da zaka iya tracking din wayarka da kanka ba tare da ka je wani guri ba. So wannan premium course ne wanda muka kirkira, zai idan har baka yi face din course din nan ba, so zaka iya wato gaba wata matsala ta faru da kai kuma ka zo kana da na sani akai. So kasancewar wannan bidiyon na tabbata wasu da dama ba za su fahimci ya yake ba, kuma wasu da dama za su ga cewa kamar just like abun ba daidai bane ba, so he ka shiga zaka iya ganewa. So wannan idan kai samu ka mallaki wannan course din zai taimaka maka ta yadda da kanka zaka iya protection din wayar ka ta yadda ko da barawo ya sace ta zaka iya tracking ɗinta, zaka iya capturing ɗinta, so duk zaka iya yi a cikin ta. Wasu da dama sukan ce ana amfani da find my device gwani da hama wani application, so wannan ba method din bane ba sam. Wannan method ne mai zaman kanshi, method ne mai aiki da kanshi. So wannan wato kaɗan daga cikin satar amsa yana bin wifi din wayar mutum ne gabaki ɗaya. So idan kai amfani da wannan method din, duk wani wanda zai ɗaukan maka waya, so insha Allah da gudu zaka iya samun ta, kar ma ka samu ta security saboda wani protection, ka bar ta kawai yanda take. So wannan shine dai, idan kuna so ku register kai tsaye ku yi biyan kai tsaye za ku shiga saman bio din nan. Idan a YouTube channel ne, so a YouTube channel ne zaka samu bidiyon kasan description, link din kasan description, ko kuma kai mana magana ta number wayar mu. So idan kuma a TikTok ne zaka same shi saman bio wato link din. To kana latsa zaka je ka dan cike kai payment kai tsaye 10,000 ne ba wani tsada farashin shi. So idan baka biya 10,000 kai gyaran wayar ka ba, kai protection din wayar ka ba, so zaka biya 30,000 domin tracking, za kuma ka iya biya ga tsawon lokacin da zaka dauka tracking bai kammalu ba.